Ridwan Al Ameen, it's your boy Richie, lots more. Wata ran ina zaune sai ga kiran Usain abokina, bayan na amsa kiransa sai ya ce min yana a Kaduna. Hanyar Kano dawowa waza ya zo ya iskan a gari na, zarka shi gumbebinsa cikin mina can garin. Da ya zo muka ɗauki motar Kasim da Usama burodan amsar bakin wasu can muka iske su, da daga yaran ashe na san su. Ita yarinyar da zai muku zance ta ce wai dama a nan kake zaune, shine ba kira babu message. Sai na ce mata I'm sorry, ku biyo ni sanna sanni duk zan kai ku ne. Daga fara soyayyar mu har rabuwar mu ne, a iya tunani na ka duk laifinta ne. Da ce ta nuna mun so ba zan guje ta ba. Labarin so, soyayya ba daɗi. Labarin so, soyayya ba daɗi. Labarin so, soyayya ta ba daɗi. Labarin so, soyayya ba daɗi. Bayan da muka samu nambar juna, kira ku da yaushe safe da rana, early in the morning muke tare juna. Kwatsam na disanta ya shiga raina, abu ya koma yana damuna. Na disan kiran yayanta na kaina, ta ce na faɗa mata za ta amanta. Ne mata kiran dare in ban manta ba, kamar so da ban saba faɗi ba. In sa faɗi sai na ji ba za na iya ba, na ta kame da kanta ta gano. Ko da na faɗa mata kafin ta aminta, sai da ta mai da ni kamar wani mental. Da na bi ta gida da kanta ta furta min ta nuna dukan soyayya. Da na je gidansu da fari ta tarbe ni ne, soyayya fuskanta ga sha bayani. Kalamai da tausa samariya duk ta min ne, har ma da zan dawo kamar ta biyo ni ne. Labarin so, soyayya ba daɗi. Labarin so, soyayya ba daɗi. Labarin so, soyayya ta ba daɗi. Labarin so, soyayya ba daɗi. Kamar kar na dawo MS ne abin sai ya canza. Idan zai kira na ka talauka abin da ya canza min. Ta zo ta ji da kanta ba ta sona, ni kuma na fahimta ba ta yi na. Har gidansu na bi ta da tsara kaina, in ba ta kalamai kuma in ba ta kauna. Amma ban ga fuskan nan ba ta shi murya ba sake min ba, na kuma ma ban ishe ta gani ba. Ban ishe ta gani ba, sai na ɗauke wayata, sai na tura test a wayarta. Sai na ce mata kawai mu end relationship, da na baki so ke me kika bani ne. Da na baki time dina yau me kika bani ne. Hawaye yau ai dona duk sanadin ki ne. Ni da na sanin da nake yi da ma ban san ki ba. Labarin so, soyayya ba daɗi. Labarin so, soyayya ba daɗi. Labarin so, soyayya ta ba daɗi. It's just with the heartless producer.